Assalamu alaikum. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi. Wato yau zan dan yi kira ne akan yan YouTubers. Wato yan YouTube masu saka kayan mutane. So abubuwan da yasa ne muku magana abubuwa ne 2 zuwa 3. Na farko lokacin da na yi sanda season 1. So da zaran na saka kawai sai kaga kun dauka kun saka uwa na babanku. To lokacin ban ciye kowa komai ba abin da na yi muku saboda ku ba ku isa kun hana ni samun abin da yake rabona bane ba. Abin da yafi ban haushi shine kamar mabiyan mu yanzu masoyin mu idan suna satin din channel din mu suna satin suka rubuta sanda wasu lokutan kafin su ga channel din da aka buɗe wani ma ya buɗe da sunana, wani ya saka dadi hikima TV, wani ya saka wani kowa duk sanda sun sassaka suna ta sakawa su kuma wasu ba shi din suka saka ba, wasu shi suka saka, wasu sun raba sai kaga sun saka, wani ma ya saka episode 15 tun kafin yi episode ma 10 su sun sassaka su. Kaga wannan yaudara ce, kuna yaudara yan kallo, so bai dace ba. Yanzu da na dawo season 2 na saka yau wajen akalla ina ji episode wajen 6 to 7. So last 2 weeks akwai wani wanda kawai sai na gwada ba da strike. Daga cikin waɗanda na ba strike akwai wani ya kira wani babban jarumi akan da Allah in taimaka in cire mai kaza, na cire. Akwai wani ma da ya rika yi min magiya yana cewa wai yana da iyalai su da channel din ne yake ciyar da su. Kaga haramun kake ciyar da su. Wannan karan yanzu kowa ka sani a yan fim indai ka sakan abina sai na baka strike, kuma in na baka ba zan cire ba. Kowa ka sani a yan fim, kowa yi indai ya kira ni ya ce in cire ba zan cire ba. Kar in zo in baka a zo a ce a kira in yi kowa yi, shi isa ne wannan jawaban saboda yaudara ce wannan. Saboda haka idan ka yadda to mu zauna lafiya, in kuma ka ce sai ka saka to normal ka saka, zan lalata ma channel. So ine kowa da kowa fatan alkhairi. So masoyan mu kowa ina kuke, muna alfahari da ku. Channel din da zaka samu sanda original shine dadi hikima, wacce take da subscribers wajen 140 da danka. Saboda haka idan kunne ya ji jiki ya